a san farko zaka sa surname farko zaka saka surname ɗinka, bayan ka saka surname ɗinka wannan na biyu shine zaka saka first name ɗinka, bayan ka saka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka wato Narami TV. Narami TV idan ba manta ba channel ce da take kokari a koda yaushe wurin kawo muku abubuwa da dama da suka shafi technology da kuma rayuwar mu ta yau da kullum. Yau ma kamar kullum Narami TV mun zo muku da wani muhimmin abu wanda na tabbatar da cewa ana da matukar bukatar shi sosai, shi yasa muka zo da wannan bidiyon. Bidiyo ne wanda zai nuna ma yadda zaka buɗe national ID card da kanka a cikin wayarka ta Android cikin sauki, ba tare da ka je ka sha wahalar bin layi ko wani abu makamancin haka da sauransu, kashin kuɗaɗe da wani dai abu makamancin haka. Wannan bidiyo namu cikin sauki zan nuna ma yadda zaka je ka buɗe national ID card da kanka, ka ɗauki waɗannan lambobin da ake da buƙata da su, ka je kai update layin naka. Abin da ya samu ka zo da wannan bidiyon shine a 'yan kwanakin da suka gabata ministan sadarwa na ƙasa wato Sheikh Isa Ali Fantami idan ba a manta ba ya yi magana akan cewa dukkan layin da baya ɗauki da bayanan national ID card to wannan layin zai kasance ne a rufe. Ma'ana wasu lambobi ne guda 11 waɗanda suke a jikin wannan katin na zama ɗan ƙasa wanda dole sai ka yi amfani da su, ka yi updating layinka, sa'annan layinka zai ci gaba da aiki. Wannan hanya cikin sauki zan nuna ma yadda zaka buɗe national ID card da kanka ka ɗauki waɗannan lambobi ƙwaya 11 ka je kuma kai updating na layinka. Zaka kuma iya printing wannan national ID card ɗinka bayan ka ƙara da shi, zaka kuma iya screenshot, komai da zaka iya da wannan national ID card. Abin da nake bukata shine ka bi wannan bidiyo na mutum daga farko har ƙarshen sa ta yadda zan nuna ma abin daki ɗaya bayan. Abin da nake bukata shine idan wannan shine karon farko a zuwanka wannan channel na mai albarka, ina roƙonka ka daure zaka ga wata alama a ƙasa mai jan rubutu wato subscribe, ka taɓa ta, sa'annan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Wannan shine account ɗina na Instagram ga wanda yake buƙatar ya bibiye ni a can. Kai tsaye idan ka shirya yanzu mu je a cikin bidiyon. Waɗan uwa bayan ka zo kai tsaye bari in nuna ma ka gani, bari in nuna ma na manta ban faɗa ma cewar na aje ma wannan link a description ba. Idan baka san description ba takaita bari in nuna ma inda description yake kai tsaye ba kamar yadda kake gani. Bayan ka shigo nan kai tsaye mu shiga wannan gurin, bayan mun shigo anan wannan gurin kai tsaye zaka taba kamar misali anan, bari in nuna mata nan to wannan gurin da kake gani inda kaga wannan arrow nan zaka taba, bayan ka taba zai friction. Bari mu sa wannan sau yana takura mana. Kamar yadda kake gani nan shine description, wannan gurin da kake gani shine description, wannan gurin da ka gani shine description. To kamar yadda kake gani na aje ma link din shi anan, zaka iya duba nan kuma zaka iya ganin shi kai tsaye kenan. To bara mu koma a cikin Google namu, kamar yadda kake gani zamu shiga cikin Chrome. Bayan mun shigo cikin Chrome sai mu je wannan gurin da kake gani, kamar mu je wannan gurin da kake gani kamar haka, sai mu dora link din mu anan gurin. Already da mun ina da shi. Bayan mun dora link din mu anan sai mu taba wannan alama da kake gani ta go, amma kai da zaran ka taba wannan link kawai zai dinno ka anan ne kai tsaye. Wanda kake gani shine zaka saka username naka, bayan ka saka kamar yadda kake gani a san farko zaka sa surname ɗinka, bayan ka saka surname ɗinka wannan na biyu shine zaka saka first name ɗinka, bayan ka saka first name ɗinka sai ka koma zuwa wannan gurin sai ka saka username. Bayan ka saka username nan wannan gurin kana gani sai ka saka email address, bayan ka saka email address nan kuma sai ka sa password ɗinka, bayan ka saka password ɗinka nan kuma a wannan gurin tambaya ce suka yi ma zaka ga what is your father's middle name, sai ka ba su ansa a wannan gurin. Kaga inda aka rubuta amsa din nan a wannan gurin sai ka cika musu shi. Bayan ka cike musu shi wannan gurin kuma da ƙasa inda kaga ansa enter text appear on the image above, wannan sunan da kake gani gashi wannan gurin, wannan rubutun da kaga an yi shi zaka rubuta a cikin wannan gurin da kake gani, a cikin wannan gurin da kake gani inda kaga mun taba din nan, wannan gurin inda kaga wannan abun yana harbawa sunan ka zaka shine wannan sunan da kaga ya fito a sama gashi a wannan gurin shine zaka saka a cikin wannan gurin. Bayan ka saka dan ka taba wannan create din, kana tabawa to za su nuna ma cewar yanzu kuma shikenan ka riga da ka. Alhamdulillah
dan uwa wannan wannan bidiyo na mai zo ƙarshe. Idan wannan bidiyo na mai burge ka dole ka taɓa mai alamar like ta yadda wannan bidiyon zai yaɗu al'umma da dama na sassa daban-daban na duniya su ga wannan bidiyon su amfana. Kada ka manta kuma ka taɓa mana wannan alama ta share, ka share ga abokaninka da suke WhatsApp, Facebook da dukkan wani chatting da kake yi. Sai wani karon.